Zura, Eh, wai ba su gari a gurinka ne? wallahi na gaya ma ba su kare gaba daya. Wai kai ya kake irin wannan ne? Zaman fa gurin nan kai ka san ba zai yi ba ma dan shan sigari ba fa. Eh to kuma haka ne. Ka san me matsalar ne? A'a. Ni ba abin in tashi in je in siyo ba. Matsalar ka san wannan mutanen unguwar da suka ba mu amana. Ba ta yanda za a ce a mun fita. To kai zan bari a wajen kowa ya ra'i. Gaskiya kuma ka gaya ni. Kuma ya kamata dama fa gaskiya sun da su alaji sun ba mu amana unguwan nan kai ka sani. Kai. Ba shiga ba fita ya kamata mu nuna rashin mutunci ko ba haka ba? Ai rashin mutunci zan nuna na gaya ma. Ba shiga ba fita unguwan nan saboda ka san dauke ake musu ba. Ai ko kare muka gani mu rike dan banza. Kenan ba damuwa. Yanzu ya za a kenan. Kai. Kake ganin wata halitta ne na tuwa. Wancan gayan ku? Ban yadda da wancan gayan ba. Yana zuwa ka latsa mana shi. An gama. Ka rike mana shi. Ai ba zai wuce ba. Kai zo mana. Kai mai kala da yan sheli. Kai. Mu da ka gama nan mu aka ba gadin unguwan nan. Mu muke kula da shige da facen kowa don haka ko bera ne ya shige ta nan sai mun san daga ina yake kuma ina zai ji. Daga ina? Ina za ka ji? Kai ni fa gaba ɗaya ma ban yadda da kai. Kai ni za kalla ku ce za ku tarewa hanya wani ba ku yarda da ni ba. Kai ba dan gidan iya talungu ba ne. Har goya ka na yi kaji. Ba gani na a haka da wani katon kanka. In sassara ku in daddatsa ku in muku kaca-kaca a nan layin in ba haka ba Allah ya tsina. Ba wanda zai ce min ni ne jan wuya na bakin lungu kaji ni ne amanar Ojota. Kai in banda ma na zauna a Lagos iya wuya an sayar ta akai na da arewa. Kun isa ku tare min hanya. Daga ku ina ganin kuma ku ne barayin na in akwai wanda aka haifa ba digon manja aka saba dan Allah ya zo ya tahi ya taba ni. In ba na lafta mai Ojota nan ba.